Yeah. Ba matsala in hakan ta faru. Abokina, ga wannan wanda ya rena ma hankalin ba. Kai, wacce maduruwa. Kai yanzu ya zabi na ake ka amma ka zo kuna faɗa ba za ka tafi ka je kun aiken nan. Ko baka ji ni? A kake kallo na kawo cokala baki kamar tsinke? Kana ka je kun aiken nan. Kana da hurumin da zaka ciyar da ni baba, amma baka da hurumin da zaka hana ni rigima. Yaran nan ya dade yana rena mu hankali. Wata yarinya ce nake so hima kuma yake santa. Kaga kuma ai dare ne baba. A haka nace. Kaga baba. Haka nace. Na? Ka kyale yaran nan kawai su yi abin da za su. Ni ma nan kallon sun yi sake. Na ki na sake ka. Na ki na sake ka. Adam ban shirya ba ne. Ban shirya ba ne. Na shirya. Ai dan ake na aka ne, bari kana ganin baba yanzu ya zo ya ce in je in so masa abu. Bari za mu sake gaurayuwa. Za mu sake gaurayuwa. Ina gani